Assalamu alaikum jama'a, ni Musa Sanusi Bayero, a madadin dukkanin iyalan sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya. Mun samu labari wasu da ba mu san su ba suna nisanta mu da sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. To wannan magana ba haka take ba, ƙarya ake yi mana, kuma na fito na yi magana a madadin mu baki ɗaya cewar muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da kuma biyayyarmu a gare shi. Ina ƙalubantar wanda yake ganin akasin haka a cikinmu ya fito. Allah ya taimaki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ya ƙara kiyaye shi, Allah ya ƙara mana zumunci baki ɗaya. Amin.